Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh. Yan uwa da abokan arziki, ina mai ƙara sanar muku da cewa Husfiya TV ta fito muku da sabon babban launi na tallan kayakinta cikin sauƙi. Muna sayar da memorika, SD card da day flash da system da laptop da sauransu. Duk abin da kake nema insha Allah a cikin tashar Husfiya TV za ka iya samu ne cikin sauƙi kuma cikin farashi mai sauƙi. A Husfiya TV kaɗai ne za ka iya sanin memorika a tura matan da littattafai da komai kyauta ba tare da kawa da kosisi. Husfiya TV tasha ce mai sauƙi kuma Husfiya TV tasha ce ta al'umma ta kowa da kowa, maza da mata gabaki ɗaya, kuma yana tura fina-finai masu kyau, masu ɗebe kewa kuma masu sanya ku nishaɗi tare da ku da iyalanku gabaki ɗaya. A Husfiya Communication Center ɗina za ku iya samun Tourist and Digital Instant. Husfiya TV tasha ce da za ta fito muku da wani sabon tsari wanda yake za ku ji daɗin shi sosai. Don Allah muna neman alfarma a gare ku, mu ku shiga YouTube channel ku sacin tasha Husfiya TV, ku danna mana subscribing kuma ku danna mana alamar ƙararrawa ta yadda mun kawo sababbin kayakin mu za mu iya sanar da ku cikin sauƙi ba tare da kun sha wahala ba. Ina mai ƙara tabbata muku da cewa a Husfiya Communication Center muna koyar da yadda mutum zai yi installing abubuwa ne cikin sauƙi cikin waya, kuma a Husfiya TV muke ƙara sanar muku da cewa muna flashing ɗin waya, muna wafin ɗin waya, muna restore ɗin waya, sannan muna backup na